ga miki faɗa ma yanzu ke tarar da shi duk abin da kika sace kika kare a cikin gidan nan na raini wallahi sai na bubbuge ki sai dai miki walmuka da fati kin san me ake kira walmuka da fati lamuni rekod ɗinmu sun nuna wannan gidan da rekod ɗinmu sun nuna wannan gidan Banki ba kwa yake wa al'umma ne duba da yanayin da ta shiga. Ta kamata rekod ɗinmu sun nuna wannan gidan ma da yake ciki. To shi kenan sai an jima bakin sana ya haƙuri manya isa haka. Mami tuna gaskiya. Idan wata yi nadama ku kashe, in ba ce nadama ba ku kashe. Well done, sorry. A shi ba ce nadama ba. A shi da ƙarya ne ba.